Kai jama'a ta ina zan fara ne daɗi kashe ni tsohuwa ta ci anta ta ƙara da zuma ba a yabar ɗan kuturi sai shekara 10 da yara. Kuma fa haka ne. To wai TikTok ina laka da mu ne ba a kashe wannan wutar ba ka kunno wannan yau sati na guda kenan babbaci ba kwana 3 da kwana 4. To kana ina Aminu je tawo yau za ka gane uwa ta fi uba ko da uban sarki ne mai da ruwa dija ba banna bane duk inda aka jaki sa cikara. Kuma fa haka ne. Kai jama'a duniya ta zo ƙarshe banda karambani me zai kai doki mahauta. Kuma fa haka ne. Kai ni fa dadin abin na kanta comment ɗinka daga mai zagin uwarka sai mai zagin ubanka ka ci arzikin bana zagi amma ka je ka duba comment ɗinka saboda daɗi sai dai maka yana mari 10 kamaka. Dakata da Allah. Dakata da Allah. Kai me yake damun ka ne hakan nan ne? Bara ki ji abin da ke faruwa ƙarshen wannan yaron ya zo in tururuwa ta zo lalacewa sai ta kama yin gashi. Kuma fa haka ne. In ba he na ci gutsun uwarka ba Allah ya tsina mu. Tsinan ne jaki dabba matsiyaci. Duk yaranka ga sanan sun koma gidan su lilin baba. Ya je yana ta siya musu mota kai da ke dan matsiyata ne. Akwai mutumin da ka taba siyawa mashin ka taimake shi. Kai kuma ban taba sanin daƙiƙi bane mara ilimi sai yau. Alƙur'an ƙarya kake. Dama duk mutumin da ka kyautatawa ka ji tsoron sa kai da zai biyo ka da ita. Da ka ta haida ya musaya wannan faɗan ba naki bane bara a bai amsa hi daidai da hi abin da wancan yace ni ma haka zan ce in ji mai labarin ƙarya. Kuma fa haka ne. Da fari ka zagi iyayen shi. Tabbas da gaske ne. Ka ce mai tsinanne. Tabbas da gaske ne. Ka ce mai dabba. Tabbas da gaske ne. Ka ce mai jaki. Tabbas da gaske ne. Ka ce mai matsiyaci. Tabbas da gaske ne. Kai. Aba. Dakata da Allah. To in kai mahaukaci ne mu ba mahaukata bane laifi tudu ne ka take naka ka hangononi to jama'a ku taya mu lissafi. Kuma fa haka ne. To jama'a din mai hankali ya san tsinanne ba ya taba zama da kowa lafiya. Kuma fa haka ne. Sannan kuma din mai hankali ya san jaki shi yake fitowa social media ya zagi. Kuma fa haka ne. Sannan kuma dabba shi yake zagin iyayen wasu bayan kuma ya san naki yake zagi. Kuma fa haka ne. To ka ce mai matsiyaci to din matsiyaci baya sallah. Tabbas da gaske ne. Baya azumi. Kuma fa haka ne. Baya zakka. Tabbas da gaske ne. Baya salatin annabi. Tabbas da gaske ne. To wannan shi ne cikakken matsiyaci. Allahu akbar. To kai kuma mai gida nan baka shawara na sun zaka gani in ana son kai laifi ko ro ka shiga a ce ma ka ta da kura ka bar shi da Allah Allah baya barin wanda yake faɗa da mai gaskiya. Yawwa dan gari, shi yasa nake ƙara son ka. Ashe baka manta lissafi.